Dagaske nake Kaunarki Fadeema Ummah, ki wadata ruhina da san ki azima. Dagaske nake Kaunarki Fadeema Ummah, ki wadata ruhina da san ki azima. Ya kale kalmakalun ki rabbul mulki, karan tafiya ruhi ka zare mulki. Sa aiki na ya wadaci kowane aiki, a cikin hadarar take sa rijali suluki. Dunko dubban salatai la ilahatu, kun wanda ya yi kama da kai Mahamudu, dodon ko faru mai razanar da yahudu. Sarjudu matattawar da ke tarwatsa jini, Aliya sabar shira baka sako su, sashe utitani sarki ya bula basu. Bayi gudubun aka dafu bara magausu, sasin nurai ni sarki ya jinni dayinsu. Ya shehu kabiru karaya mai saka dori, kallon ka yake sawa na samu sururi. Ya mai nasu ti kara mini sirri, inda kai mai zangwana wuce. Namijin mazaje ana haitara zaki, tsoro mai sa mazaje su buya a ɗaki. Ta kofin sulfi karu mai cikakken aiki, ka sadauki mai ba sadaukai mamaki. Assalamu alaiki yana na Fadeema Ummah, ta amsan sallamar rai ya samu salama. Tabbatar da ni a aikin da yanzu na suma, sayin tsaya da tsayuwar ki in yi ikama. Wani haske ne ya yi tajalli a gare ni, nan take ruhina ya kasa sukuni. Nan da nan ya tawarwatse sai ya sauya makani, sai ya koma Fadeema binti dan Adnani. Sai hankalina ya fice na dimauce, jazaba ta zo mun take sai na jazzabce. Wani sauti ne ya sa jazzabar ta takaice, hankali ya dawo min kawai na kasance. Ido na ya harba da na batulu, wani shauki ne ya ɗebe ni mara misali. Harshe ya tabaru barci na gagara kauli, kana amma babu ni tuni na yi zawalu. Yanayin da na samu kaina kamar fazato ne, har ta kai gaban iya gane wancan dawa ne. Siffar da ta zo a cikin ta take na gane, dukkan wani siriya ciki aka bunne. Komai na kalla sai kawai inganta, a kowace siffa Ummah ta siffanta. Na rayu ne da Kaunarki Fadeema binta, zuciya ta Fadeema ke kadai ta fahimta. Ki taimaka mini Ummah kar da ki farni, a cikin tafiyar ki can baya kara baro ni. Sanya ni sawun gaba sa rijali sini, dan mai nasu tuba ya sima mai kau. Ya kwarjinin adarati mai jabaruti, mai buɗa na kulla mai sa na karkata saiti. Kaunarki tana da duwa a kowane minti, ki wadata rai da kauna ki bashi sabati na. Ya Ummah rashin ganinki yana mini ciwo, kuncin da yake raina yana mini yawo. Na kasa zama sai dai na kai in kawo, motsi na ji sai na yi zaton ki ka dawo. Zafin da nake ji Ummah ya fi na tona, ni kadai na san abin da yake mini kuna. Na kasa nutsuwa sai dai na tashi na zauna, tsammanin zuwanki nake Fadeema nana.
duk wanda ya ce ya ganki sai na ji kishi, sai in ja zuciyata ina kaunar shi, sai in ta tawassali ta zamansa da tashi, ko ni ma za na ganya don al'arshi. Ni ba kowa bane a wajenki, illa almajiri mai bara gidanki. Kaunarki kawai nake umma bani da aiki, na san in gaki gonar mu za ta ji taki. Ya faɗi suna mai kawar da bala'i, a kowace hallara ke kike taba kai, ke kadai nake tunawa a kowane sayi. Tsokar mamuta cikin kina yi fanayi, ki yarda na ganki ko za na samu sururi, ko da fa a baɗi ne umma ko a zuri. Wannan shine muradin mu bani da buri, da ya kai wannan ya mai mabudin sirri. Kuka nake hawaye yana ta kwarara, yaushe idanu za su ganki su kara. Kewarki na ke ko da yaushe Fadeema Zara, tausaya ki warkar da ni a lafiya. Ya umma ki karɓo roƙon mu kar da ki ture, ki kula da dukkan lamarin mu kar da ki shayi. Komai na roƙa ya sare shi ki hore, karfafa mana zuciya kar ki bar mu musayi. Bana ko kwanto umma na yi yaƙini, dukkan abin da nake faɗa kin ji ni. Zuciya tana gaya min tana mini Fadeema tana daftani ya ikiwa ni. Ke kadai kika zamo min bugun numfashi, kewarki tana zuwa min a kowane nishi. Kaunarki a zuciya ta cike ni da mashi, zafin ta kwarai ya fi zafin garwashi. Yanayin kewa a jikinmu yayi mana kamu, duk nai sanyi kamar wanda kai wasan. Tuki fita mu a halin kakata ke baro, domin murmushin gausulwara barha. Duniya ta kiyama banda wannan muradi, da ya wuce na ganki raina ya samu shuhudi. Kaunarki a zuci ta kauda duk wani kaidi, ƙara tabbatar da muna gidan Mahamudi. Ke nake nufi a bar nufi na yi bada, burina ta soyayyar ki mini shaida. Na miƙa wuya a gare ki na yi saranda, fansar raina a gare ki umma na bada. A cikin halararki sanya na jummari jalu, sanya ni sahun da hankina na batu. Damunta da mu da aikinmu don ikililu, horon harshen yabanki don ɗahara sulu. To ki ƙara nutsar da mu a cikin soyayya, a cikin lamarinki ya umma kar da mu juya. Ki bar mu da masu ƙaunarki ya zuhuriya, raina da rayuwa ta na baki hadiya. Ki tsare ni ganin aibun halittar Allah, da zai ƙaran hijabai su yi mini illa. Kar ki bar mu waiwaya a daɗi da jalala, ki bar mana ki umma dan manzan Allah. Ke nake nufi abun nufi da bukata, na san kina jin duk abun da na furta. To ki ƙara jan ruhi ga ke ya kusanta, duk wanda ya rabe mu shi ma ya rabauta. Dan annabi ki mana sitira da tsirara, dan girman shehu Tijjani ba muke ƙara. Dan bara ma bayan in yazda mana faira, dan mai nasu duba tsimi babu dabara. Kimin afuwan ummani mai sabo ne, Halifa Majazubi mai yawan zunubai ne.
shagalalli ne mai tarukan laifi ne, afuwarki nake ta nema ina tuba ne, afuwarki nake nema ina tuba ne. Da gaske nake ƙaunarki Fadeema, ki wadata ruhina da san